Mu koyi Hausa. Baƙaƙen Hausa guda 22 ne, kamar yadda za mu gani daga hagu zuwa dama. Akwai a, akwai ba, akwai ca, akwai da, akwai e, akwai fa, akwai ga, akwai ha. Akwai i, akwai ja, akwai ka, akwai la, akwai ma, akwai na, akwai o, akwai ra. Akwai sa, akwai ta, akwai u, akwai wa, akwai ya, akwai za. Shi ne yara suka rera a bachada efagaha ijakala mana ora sata uwa ya za. In kana so ka koyi rubutu ko ana so a koyi rubutu a tusa a iska har sai an ji za a iya rubutawa a kan takarda. A darasi na gaba za mu kalli baƙaƙe manya da ƙanana kamar babbar a ƙarama a.